URI Karama FM now men Karama FM now kuni Minta sesuai dari dek dulu ya Tu Karama FM ta getari Karama FM ta zamazaki Kananin CD hauri Karama FM ta hauchan Karama FM ba tangarda Dani da kaifin mu murdota Dani da kaifin mu kamo ta Tu Karama FM Radio 92 That's one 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 Ma'aikatanta babashi Zuwa suke akan lokaci Bella Abdullah yana aiki Haruna Shafi'u yana aiki Nura Cigari yana aiki Awwal Abdurrashid yana aiki Saminu Kubarci yana aiki Salis Umar yana aiki Yusuf Ahmad yana aiki Rabi'u Tuge yana aiki Aminu Godabai yana aiki Yahaya Ritwan yana aiki Abba Ibrahim yana aiki Ibrahim Kangiwa yana aiki Awwal Pandegu yana aiki Suleiman Waziri yana aiki Muhammad Junait yana aiki Amin Sani yana aiki Hannat Ramlan yana aiki Lami Baba yana aiki Zainab Usman yana aiki Binta Sa'ad yana aiki Halima Aliu yana aiki Halima Gambo yana aiki Hajar Lawal yana aiki Salamat Bello yana aiki Karama FM Radio 92 That's one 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 Karama FM Radio 92 Karama FM Timbing Jiwa